Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo mu barkamu da yau 12 July insha Allah muna tare da babban shehu wannan baban mu Maulana Sheikh Mallam Inusah Lanja Bawku zamu ci gaba da karatu kan da muka saba question and answers insha Allah zai muna bayani yanzu zamu soma kenan wanda ke kalla yayi kokari ya share mu da video insha Allah saboda masoya kowa ya samu ya duba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته muna gode ma Allah Allah ya saki kawo mu a wannan rana wato wanda yake 12 a cikin wata na bakwai July wata na bakwai kenan yau muna da kwana 12 watan Muhammadiya kuma 21 yau sauran kwana 19 wai sallan layya muna roƙon Allah Allah ya anshi ibadan mu wanda muka yi ya wuce wanda ke zuwan ga kuma Allah ya sa mu yi shi lafiya mu kare lafiya Allah kuma ya maimaita mana. Alwa yau muna ƙara yin addu'a ga ƴan uwa waɗanda suke waje ƙasar Turai wato Turan duka baki ɗaya da Europe waɗanda ke wurin duka da Asia duka muna musu wato godiya muna musu addu'a Allah ya taimake su Allah ya rufa musu asiri Allah ya musu buɗi Allah ya kiyaye su wannan cuta da ya sauko ya fi yawa ƙasan Turai kamar America, Italy, England, India gashi nan ne muna roƙon Allah da China da sauran Africa baki ɗaya Allah ka ɗauke mana wannan cuta waɗanda suka rasu ciki Allah ya ji ƙarfi waɗanda cutan ya kama Allah ya warkar da su waɗanda kuma bai kama ba Allah ka nisanta mu ga barin shi albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wancan bakwai ba mu samu mun zauna ba hali na dan adam to wanga bakwai Allah ya kamu za mu zauna ko da yake mun shiryo maganganu da yawa amma akwai tambayoyi da za mu yi tunda ba yau ne karshe ba Allah ya yarda za mu taba magana kan dariƙan tijaniya bayan dariƙa mun taba batun salatayya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da salatul fati saboda me saboda yawa yawa wasu malumma na maganganu wanda bai kamata ba abinda kuma baka sani ba ya kamata ka bari a sanar da kai amma bai kamata a ce kai baka san cikin abu ba ka shiga kwandem kana kafurta masu shi kana cewa bid'a ne alhali baka sani ba to masu jin nan kuma muna da kuskure guda misali mutum ya ce salatul fati bai da kyau mala ala gafarta ai mana fassarar shi mu ji to wurin fassarar nan ne malam fa za a turki shi domin in zai maka fassara ka gane kamar wai wanga salati na annabi yafi kowane salati yafi kowane salati salatul fati saboda shi da an ce ba kyau a mu ma mun an ce ba kyau ai mana fassarar salatul fati mu ji mana tukunna mu gane yana da kyau ko bai da kyau saboda shi ƴan uwa akwai wasu tambayoyi guda biyu wanda wancan bakwai da ya wuce na biyu za a ba a karkare su ba lokaci ya kai to da su za mu fara to malam kamilu wani tambayoyi akramakallah
tambaya na farko yayi magana kan batun salatut tasabi yanda shi yake yi kuma yaya kamata yace shi in yayi fatiha yana kawo subhanallahi walhamdulillah sannan ya ci gaba da ruku to ruku in yayi subhanallahi ko ba ji ba to muke son a dai mana bayani gaba daya kan salatut to da farko di shi salatut tasabi nafila maganan da muke yi kenan su sufaye bayan farillan da Allah ya azamu ba su wasa da nafila ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hore shi da yin nafila yana cewa kayi kokari da sallar nafila yana cewa cikin Qur'ani a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda Allah yace ya rasulullahi ki kokari ka samu nafila kai tai wannan nafilan ya sa Allah ya tsayar da kai wani matsayi yayi tai maka kyauta kana roko yana baka har ka kare abinda kake so duka wanda kai annabi ka sani to Allah ya sake maka kyauta kyaututtuka wanda kai baka sani kai annabi she ka zo ka ce mini Allah nagode ya isa haka domin ya kai ba inda mutum zai sa kyauta saboda shi jama'a nafila kaman dari kan ga da kuka gani wato farillan ya kawo mana nafilan idan mutum zai shiga musulunci she yayi kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallah azumi zakka haji to wayan ga da kake yi me suka haifan maka da shi kaman mugun aiki na haifuwa haka aikin alheri ke haifuwa wai ba shi cikin qur'ani ba shi cikin hadisi a sallah ne ya haifan mini kalman shahadan da nayi na musulunci shi ya haifan mini azumin da nayi na ramadana shi ya haifan mini azumi cikin watan da ba na ramadana ba zakkan da nake bayarwa shi ya haifan min yin sadaka da kyauta da taimakon bayin Allah kowane ibada ya kamata in dai Allah ya aishi ya kamata yayi maka haifuwa haka nan masu mugun aiki kaman masu pickpocket suna sa hannu aljihun mutane suna sata she ya haifan musu da daddare su fita su fasa dakunan mutane su sata suna yin wannan she ya haifan musu su dai daji su tare mutane da bindiga su kashe su su kwace dukiyarsu komai na haifuwa amma wai an ce kaza nafila ne wajibi ne ke wasu ce wai bid'a ne ku duba dariqa fa da an zauna wurin dariqa abinda ake fara yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim duka mun zo mu kawo bayanin su yanda aka yi dariqa da amfanin da ke cikin dariqa da ladan da ke cikin dariqa kai Allah ma ya ce wanda ke dariqa a ya samu hanya na zuwa gidan aljanna innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqan illa tariqa jahannam hanyoyin nan guda biyu ne akwai hanyar Allah shine na zikirin Allah da salatin annabi da istighfari da a'udhu da bismillah sune dariqa na Allah dariqan shedan shine na zagin Allah na zagin annabi da qaryatar da annabawa da qaryatar da tashin kiyama sune dariqa na hanyar shedan
don shi dariqa dariqa iri biyu ne akwai na Allah akwai na shaitan to mu bar wannan Allah ya ba mu lokaci zuwa sabon bakwai mun yi zance bisa kan dariqa bayan haka nan an yi tambaya bisa kan salatu tasabihi salatu tasabihi nafila ne amma nafilan wato falalansa ya so ya fi farilla domin baka iya kama nafila kana yi face farillan ka ya cika nafila domin kana ganin farillan ma bai yawa ba bai da wuya wani na nan sallah yana da wuya ehe inna salatu mawquta Allah yace sallah dole ne bisa kan mu'mini rubutacce ne an rubuta wane kai musulmi ne ka yadda da la ilaha illallah muhammadu rasulullah eh to salatan kanat alayka mawquta to dole ne fa kai sallah in baka sallah baka yadda da la ilaha illallah muhammadu rasulullah rafanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Abbas shi yazo ya tambayi manzon Allah manzon Allah yace ya kai rafani na zan baka wani nafila nafilan da zan baka nan in ka yi shi baka shiga wuta kai dan aljanna zaka shiga aljanna tare da ceton mutane 70 Abbas ya gyara ya zauna sosai yace ba ni wannan nafila Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace inda daddare zaka yi bayan kai alwala kai niyya zan yi salatu tasabihi raka'a fuduri ka kawo fatiha da sura kowane irin sura ma ta yassara laka suran da ya zama sauki a gare ka ka iya shi da kyau kai ta sallah da wannan sura Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace bayan ka ce Allahu akbar ka kawo fatiha da sura sai ka kawo subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd shi ka kawo 15 bayan fatiha da sura idan kai ruku'i Allahu akbar shi ka kawo subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd su 10 in ka tashi sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd su 10 in kai sujada Allahu akbar goshin ka ya taba kasa kai 10 in ka tashi ka zauna duwawun ka ya zauna kasa kai subhanallahi 10 in ka koma kai sujada kai 10 in ka miƙe tsaye ka kawo fatiha da sura kai 15 inda daddare ne kai karatu fili raka'a 2 kai sallama ka kawo 2 kai sallama da daddare ke inda rana ne raka'a 4 ne karatun a boye ne idan kai raka'a 2 kai tahiya baka sallama she ka tashi ka ci gaba kuma ka kawo raka'a 2 tukunna kai tahiya kan sallama kaman sallan azhar da al'asr don shi bambancin su na dare ba sallama raka'a 2 na dare akwai sallama raka'a 2 na rana ba sallama shi raka'a 4 ya cika to salatu tasabihi haka ake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace in ka iya kullun kai in baka iya ba cikin kwana 7 kai su 1 in baka iya ba cikin wata 1 kai su 1
in baka iya ba cikin shekara kai su daya, in baka iya ba cikin rayuwanka dai a ce ka taba yi. Don shi salatu ta sabi, Allah ya sa mu dace. To na biyu, tambaya na biyu, to yace yana son bayani ne kan batun kabli da ba'adi. Yana son bayani kan batun kabli da ba'adi. To yanda ake yin su, me ke kawo a yi, yanda ake yi kuma me ke kawo a yi kabli da ba'adi. Kabli da ba'adi ya fara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana ya yi sallan la'asar raka'a biyu, da ya raka'a biyu sai ya yi sallama, da ya yi sallama sai ya tashi ya fita. Ya tashi ya fita sai ya je ya dafa bangon masallacin haka, yana kallon waje. Shi kowa ya yi tsit cikin masallacin. Akwai wani sahabi sunan shi Zilya Gaini, ya ce, kai, an kasa fa magana, bari ni in tambayi manzon Allah. Shi Zilya Gaini ya tashi ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ya ce a wahayan unsila am sahawa. Ya Rasulullahi, wani wahayi ya sauko ne ko kuma rabkanuwa ne? Sai annabi ya tambaye shi, me ka gani? Sai ya ce, raka'a biyu kai. Ya ce, raka'a biyu na yi? Ya ce, raka'a biyu na yi. Sai annabi ya komo, da annabi ya komo sai kowa ya tattashi, sai ya ƙara raka'a biyu. Da ya ƙara raka'a biyu ya yi tahiya. To, da ya yi tahiyan nan shi ya yi sallama. Da ya yi sallama sai ya yi ba'adi. To, ka gani akwai shi cikin Sahihi Buhari, inda shugaba Shafi'i ya ce, kaga biyun da annabi ya yi sallama, mun san ya rage kira. Ya rage raka'a biyu, da ya kamata ya yi ƙabu, da ya komo shi ya yi ba'adi. Yawa-yawa kuma malumma sun tabbatar ƙari ke da ba'adi. Inda raka'a huɗu shi ya yi biyar, aka ce subhanallahi, in ya zauna shi ya yi sallama shi ya yi ba'adi. To ga annabi ya rage raka'a biyu har ya yi sallama, amma da ya komo ya cika shi ya yi ba'adi. Shi ne shugaba Shafi'i ya ce, ai, da ba'adi da kabli duka guda ne. Shi Shafi'i ya yadda, in ragewa kai, kai ba'adi ya yi, in kai kabli ya yi, in karawa kai, kai kabli ya yi, ko kai ba'adi ya yi. Saboda hadisai akwai hilafa da yawa a cikin hadisai, saboda shi ilimin hadisi ya yi yawa. To akwai wurin da aka gwada kuma da annabi ya komo kabli ya yi, amma hakika wanda ya gwada ba'adi ya fi ƙarfi, amma wanga sallah ragewa. Don shi mai tambaya ina so ya gane, in ka rage wani abu cikin sallah, in farilla ne sai ka tashi ka cika, in ka cika baka yin sallama, daga zaune za ka ce Allahu Akbar, kai niyan kabli Allahu Akbar, kai sujada ɗaya Allahu Akbar, ka zauna Allahu Akbar, kai sujada Allahu Akbar, ka zauna Allahu Akbar. Wasu malumma hadisai sun ce ka sake yin tahiyatu kun kai sallama, wasu sun ce da zaman kan nan kai sallama, da ba'adi da kablin duka kai sallama. To shi kuma ba'adi ƙari, idan mutum ya yi raka'a huɗu ko kuma a'a, karatun da ake ɓoyewa sai ya bayyana, kamar sallan magariba ko sallan isha ko sallan asuba, liman ya yi Allahu Akbar, shi kuka ji yana karatu fili, ko kuma ba ku tuna ba har ya karanta ayan da ya kai uku, misali alhamdulillahi rabbil alamin.
Rahman Maliki Yawmiddin Subhanallah shi ya koyi sauran ku sani kun kara kun kari ba a diza shi kun yi sallama tukunna kun su dada ba idan mutum yayi raka'a fudu cikin raka'o'i hudu da yayi tahiyya sai ya miƙe tsaye da ya miƙe tsaye za shi da biyar ku ce mishi subhanallah in ya komo ya zauna kuka yi tahiyya shi ayi sallama shi ayi ba don ya ƙara tsayuwa tukunna yayi sallama wa'annan su ake kira ba'adi ba'adi wai bayan sallama in ka ƙara kabli tun baka yi sallama ba in ka rage amma in abin da ka rage nan farilla ne she ka zo da shi amma in sunna ne ba komai she dai kai kabli kamar misalin da nace wurin boye karatu she ka bayyana ka ƙara wurin bayyanawa she ka boye ka ƙara amma ba za ka sake karatun bane a'a za ka ci gaba da sallah in ka ƙari she ku yi kabli ka rage idan mutum ana yin raka'a fudi she kai uku da kai uku she ka zauna kana tahiyya she aka ce subhanallah kaga ka rage she ka tashi ka kawo raka'a daya ka cika in kai tahiyya ba sallama she kai sujada abli haka nan kuma duk abin da ka rage idan mutum na sallah yayi ta kokari da Allahu akbar Allahu akbar rabbana wa lakal hamd in kai kadai ne ka kawo sami Allahu liman hamidahu ka kawo rabbana wa lakal hamd in ka taso daga ruku in za ka yi sujada Allahu akbar in za ka zauna Allahu akbar in ka bar Allahu akbar ɗaya ɗaya uku kabli ya kama ka haji yadda kabli yake shi da ba'adi kabli in ka rage ka cika abin da ka rage in farilla tukunna ka yi sujada biyu ka yi sallama ba'adi in ka ƙara abinda ka ƙaran nan ka zauna kai tahiyya kai sallama kai sujada ba'adi guda biyu shi ma ba'adi ke ustaz game da wanga tambaya to yace yana ji yawa wasu maluma to suna magana cewa kamar mutum in yana da mata bai kamata ya tafiyan sawon wata uku to ba tare da ita ba yace to gashi nan su kuma sun fita kasan turai nema waɗansu su gaskiya ba su san ma kowane shekara za su dawo ba haka wasu su sun samu shekara da ɗan kai haka to shine yake so ya gane lalle gaskiya akwai laifi in kuma akwai laifi tsakanin su da matan ne suka tauye haƙƙin ta ko dai tsakanin su da Allah ne laifin yake haka nan ne babu wani shari'a da yace kan mutum yayi tafiya fiye ga wata uku ba shi ba wannan Qur'ani ko hadisi ko zantuttukan maluma ba shi idan mutum yayi tafiya ana jin labari yana aiko ma matan kuɗin abinci da yara da komai yana ba su kuɗin abinci shekara fudu ba a jin labarin mutum tunda yayi tahiya shiru shekara fudu she a gaya ma matan din tana so ta yi aure idan ta kawo wanda ke son ta sai a gwada ma mai shi matan matafiyi ne za ka auri amma ran da mai tafiyan ya zo matan ta koma wurin shi she ka aure ta kan matan matafiyi idan mijin ya dawo bayan shekara fudu shi a kira mata mijinki ya dawo don shi muna so ki koma ta ce a'a ashe da wahala nake yi yanzu na samu miji shi a kira mijin matan ya yi mata shikenan auren ku ya ƙare ya mutu amma in ta yadda ta koma wurin miji she ta koma ba tare wanga auren ya mutu she ta koma nan ba tare da kuma an saki daura aure
amma idan mutum yayi tafiya shekara fudu ko mutum bai da lafiya an bashi shekara fudu mutumin da bai da lafiya na wurin matakuta da yana da lafiya yanzu da ya aure shi bai da lafiya shi ma an bashi shekara fudu ya nemi magani idan mutum yayi tafiya ba a jin labarin shi sam wanda muka fadin ga wanda ake jin labari kuma yana aiko komi da komi shekara fudu za ta iya ta yi aure kai ma da zaka aure ta matan matafi amma wanda ba labari ba a san inda yake ba a raye ko a mace shekara fudu ta yi aure idan ta yi aure miji ya zo ba auren shi auren shi ya wuce domin da ya taya ba kudin abinci ba labari ya mutu yana da rai shi Allah yaushe za ta saura jiran shi shi ta yi aure za ta yi aure ba akan matan matafi to su yaran turai da suke turai amma suna da mata anan haƙƙin su ne kowace shekara wajibi ne su zo kowane shekara wajibi ne su zo gida bayan kuma suna can suna aiko ci da sha da sutura da koman suna yi ma mata yayi amma kowane shekara ɗaya wanda ya dade bai zo ba shekara biyu in ka samu shekara biyu ka zo gida wanda ya kai shekara uku yayi laifi wanda ya kai shekara fudu bai zo gida ba koda ana jin labarin shi ya kamata matan shi ta yi aure amma in matan ta yadda duk da shekara fudin tunda ni da shi dai a alhamdulillah eh shi kenan ce ta yi zaman ta ko shekara nawa amma matan ta sani ta kiyaye kanta gabarin mugun aiki alfasha shi ma da yake can ba mata gare shi can ba shi ma ya kama kanshi gabarin alfasha duk lokacin da yayi zina a can laifuffukan shi sun yi yawa yana da laifi wurin Allah yana da laifi wurin matan shi laifin shi yayi yawa kaman yanda matan shi ke zaune nan tsakani da Allah shi ma ya zauna can tsakanin shi da Allah amma in yayi aure ne can to wannan babu laifi saboda shi ba wani shari'a da ke gwada kar ka yi tahiya wata uku ka bar matan ka ba shi game da batun auren matan matafi sofin mijinta ya zo tsofin mijinta in ya zo shi ta ce ta koma an bata lokaci ta zauna saboda kada ta ce ciki saboda ciki ran da ta ce ta koma wannan aure ya mutu ce ta zo gidansu ta yi idda wata uku a gani tana dauke da ciki ko lafiyar ta nau in tana dauke da ciki shi ta haihu in ta haihu shi a dauki dan a ba miji wannan miji da biyu shi ita ta koma dakin miji yanzu shi ya kamata ya nemi mai shayar da yaro shi zai bi wanda zai shayar mishi da yaro yanzu ita ba ruwan shi ta koma ɗakin mijinta don shi ta yi idda na wata uku don a gani tana da ciki ko ba ta da shi kan wannan tambaya to da batun ne shi kowace shekara ya zo gida to in ya dace bai da takarda da zai in ya zo gida bai iya koma to ya game da wannan to in ya kai shekara fudu ya ba matan shi zaki wance kin ga yau shekara na fudu wallahi har yanzu ba ranan zuwa don shi kin iya ki jira ni tsakanin ki da Allah ta ce ah tunda dai ga kudin abinci ga kudin yara ga komai da komi ba damuwa ko shekara nawa ne na jira ka ta iya ta jira shi amma in ta yadda kaman za ta sake aure akwai hanya ya ba ta hanya ta sake aure a yi shi bisa kan matan matafi
Na muna shirye wani abu insha Allah ustaz zai zo ya ci gaba da tambaya. Ko ina kwanta ya yi. Eh ya. Ko kuma mun ya mamu. Dai a dai yang next week mun ba. Assalamu alaikum jama'a insha Allah nan muka kawo karshen tambayoyin mu na yau. Insha Allah next week za mu zo mu ci gaba da sauran tambaya. Akwai tambaya da yawa na show bai samu ya karkare muna ba insha Allah. Allah ya kai rai next week za mu ci gaba da tambaya. Masu tambaya kan live, kowa ya kokari ya join WhatsApp group na wanda ke kan WhatsApp group na insha Allah tambayoyin muna rubutawa. Isa akwai tambayoyi da yawa da already aka tun babu kan WhatsApp group na isa ba za mu ya daukan na kuma online mu kara ba shi mun kare da na WhatsApp group na. Na'am. Yesu WhatsApp group wanda ke so ya join ya iya message na kan 0244174421 na rubuta shi kan page din in ka send mini salama I'm interested to join the WhatsApp group shin joining ka kan group on zaka ka turo da question din ka insha Allah shi mu ci gaba dan shi har wani da muna roko Allah ya kara mu shawu mu lafiya Allah ya kara mu shawun cirayi mu ci gaba da cin amfani hannun sa insha Allah ni ne mako labaran mu kunya suke sallaba insha Allah she next week 1 o'clock insha Allah za mu dawo ci gaba da tambayoyi. Assalamu alaikum.